Amaryar Madagwal. Ka ci sa'a. Mun yi baki. Yanzu abin da nake so da kai ka je ka wanke fuskarka a cikin kicin. Kar ka yadda ka sake wani alama ya nuna a fuskarka. Ina tunanin yan uwana ne kuma billahi da sai suka gane wani abu. Wallahi ka san cewa babban ka za su yi. Na ga wuce ka je ka wanke fuskarka. Saba da baba suka. Za ka wuce ko sai nema tabo mai faɗi. Ina zuwa. Suwaye? Ku shigo. Mara wasannin ku da zuwa. Yaya rai kangarai? To, gade shi nan. Amarya bacci a laifi. Daɗi ya ishe ni rayuwa ta duniya ku zauna. Oh my God. Kar ki sake ki min magana tsohuwar mara mutunci. A'a, kake ba ni laifi. Shi yasa fa na taho tare da kidan wanke laifi na gaba da. Ai ko dole a baka laifi. Domin kai kana ta zuwa. A'a, aboki. A'a. Kin yadda da haka kamata. Shi kenan dai duka na yafe musu kai ina ta kamata. Allah sarki juna biyu gare ta. Oh. Abinka da mai iyali ka gwada mana iyali alaji. Zo mu zauna shi kin ji. matarsa irin ta samu juna biyun nan. to Bari mu ya muna ga kan mana hanya ai. ku zauna. Dalim bismillah kin ji. Ina angon fa? Ango yana ciki. An wata. Masha Allah, kin gani da kika yi kyau kuwa. Ko tunawa da su umma ballanta na ma ba ki yi ko? Dalim kin shiga mata kenan. Kai? Aure ta yi fa. Tunda aure ta yi alhaji ai ya kamata dan dinga tuna mu. Ko ke wani fa ba ta yi. Yanzu dai bari dai in je in kawo cincin kuɗin sa a baki. Da kin bar shi mu azumin litinin da alhamis muke yi ko? Haba yayi sai ka zo gida na sannan zaka ce kuna azumin alhamis da juma'a? Kanwata dan fa mu wanke wannan laifin ne. Ko ba haka bane? Sai dai ban san ko shi uga ba. To ni dai ko a leda ne sai na kulla muku sai kun tafi da shi wallahi. To ki bari sai mun tashi tafiyan sai ki kulla a leda. Yanzu dai ina ango. Yana kicin ya shiga duba ruwan zafi bari in duba muku shi. Shikenan. Madagwal ke dai kin wuce gwal ki zama duniyar madagwal rashi ki zai Kai fa ka cika matsala. Menene matsala na kuma? Na so yarinyan nan kai ka hana a bani yarinyan nan. Kai ka fiye sakarci wallahi. Gidan kanwata fa muka zo. Malam sabon aure akwai daɗi. Kaji. To ga dai kanwata nan ta samu wuri. Yayi kyau abinta ga gida mai kyau. Aguna ba ta kyau ba kenan. A ni na sani ne. na shiga saka mai wuya na kasa tafe ko in tsaya Amaryar Madagwal. Wayo Allah na shiga uku dala. Abami. Dan Allah ki yafa me. Ai ba zan taɓa haƙura ba. Ka gama guje-gujen a falo yanzu kaga na kama ka a kicin. In kashe ka na kashe banza babu abin da zai faru. Mero, kake manta fa baki ne da mu suka shigo yanzu in kika kashe ni Mero. Za su ce sabuwar amarya kwana ɗaya da aure ta kashe mijinta kin ga sai ki ji mu a gidajen rediyo talabijin. Haka kike so? Ai bakin yan uwana ne kuma na san in na kashe ka za su rafa min asiri. India kuma sun san abin da ya faru wallahi babbake ka za su yi kamar yadda na gaya maka a falo.
ashe ɗan ta'adda na aure. Yan uwan nawa ne yan ta'adda? To bari in nuna maka yan ta'adda. Matsoracin banza. Ka ci sa'a na yafe maka. Alhamdulillah Bero. Allah ya ji kan baba ba tun ya mutu ba. Allah ya kai ki maka da Madina. Ya haɗa ki da kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yafe maka ne a iya kicin ɗin nan kawai. Amma da baƙin sun tafi, dole lahira ta yi baƙin kwarata wallahi. Zan tafi. Idan kuma ka kuskura ka fito ka nuna wata alama a fuskarka, na gaya maka yan uwana babbake ka za su ni kaina naman ka pieces zan yi mishi wallahi. To ka yi murmushi. Haka ake murmushi? Kuka naga kana yi. Ina jiran ka a falo. Saura ka ɗauki lokaci baka fito ba. Na zo birni a ga masifar da zai shi. Da na ɗaya na ta yi kawo dawo noma duk da haka ba ta ba. Wani wanke hulka ta kai ta gano. Kai? Yana zuwa yanzu nan. To yayi kyau. Kanwata, kin ga inda kika yi kyau kuwa? Masha Allah. Kin ji shi ko? Aure ta fa ba dole ta kyau ba. Ka ji wata magana da kake yi. Ka ji ta za a ji tunanin. Kin ga ko ba ta tunanin ba, ai kai tunanin su umma. Kai. Assalamu alaikum. Baka ga mun yi baki bane ba? Sannun ku da zuwa ba. Ya kuke lau. Mun same ku lafiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. Ya baki za su zo ki masa haka. Ba ruwa ba ina naman nan. To azumi suke yi. Su azumi suke yi. Ya zo gidan sauki kun ga sai ku zauna har a sha ruwa kun gane kuma in ma ta kama ku kwana a gidan nan ni akwai safiyar daki ko? Akwai. Haba alhajin Allah. Da ni da dalin yaushe zan tsaya in kwana a gidan kanwata. Ko ba haka ba? Me lalayi gare ni a gida fa kuma sai zo nan kwana? Karka damu ni nan da ka gani masoyin al'umma ne. Ni ba ma wannan ba. Ya aka ji da hidimar biki kuma? Wallahi tallahi muna nan lafiya ne da amarya ba abin da yake damu. Soyayya ba dare ba rana. To aure dai dan hakuri ne. Soyayya da aka yi a waje ba ta za ta ra'a nan ba. Aure ba dan hakuri. Na kai billahi lazi tsaba hakuri na tun kafin mai aure ban ce miki na yafe miki ba. Kuma abin da ma zan miki nan gaba na ce na yafe. Gaskiya. Ko ba haka bane? Haka ne. Shikenan. Allah sarki. Amma haka ake so. Ka ji mai hakuri ko? Gaskiya abokina kanwata ta yi dacen miji ba. Gaskiya daga nishi na da hankali. Ba ruwan su kagen da suke cin soyayyen su abin ya burge ni dani. Kamar kin sani billahi yafiya ta yi. Ai ni na riga na yafi komai da komai. Da gaske kike yi? Komai da komai na yafi. Duk abin nan da ya faru kin yafe min. To dan Allah ku zama shaida. Ta nemo alƙur'ani a gaban ku ta rantse. Qur'ani kuma? Ayi me da shi? To ko da gaskiya ka ba sa rantsuwa da alƙur'ani balanta na zaman mata da miji. Me ka rantsuwa? Ai ni gani nake yi da ta dan rantsan da zai fi. Kaga kanwata ma an santa da haƙuri da yafiya ko a gida ko su umma sun shirye ta da wannan abun ko ba haka ba kanwata? Na ga alama yasa take bi na da wuka za ta kai. Mene? Wai tana bi na mi ta zagaye ka san soyayya sabon aure. Wallahi. Amarya ba cha laifi. Abu yayi kyau gaskiya. Yanayin da kuka yi na ji daɗi. Allah ubangiji ya bada zaman lafiya. Dalin kin ga ya kamata mu tafi ko? Yanzu da muke ci ubana. Tunga Alhaji lokaci na ƙure mana. Dalin mu tashi mu tafi. Yaya dan Allah. Malam me faru? Me yasa kuka? Zumunci. Ka san ni masoyin zumunci ne, mayan zumunci ne. Zumunci? Wallahi na ga za ku tafi ku banni a masifa. Za ku tafi ku banni ne ba na jin daɗi. Na so ku zauna in ba ku labarin kakana da'u mayan dumame ne. Sannan ga yakumban ita ma akwai ta da iya tatsuniya. Allah sarki ka yi haƙuri muna da uzuri mun tsaya ka ba mu labarin nan.
To banda ma kai me namu na jin wani labarin ka kuma? Hanga dalin. Yaya mu je in raka ku. Baya kun baba ko barkin doce ba za su tsaya su saurare ka ba yaya mu je wannan labarin sa bai kare. Kai me na kukan dadi. Yawwa to a dai kula dai da Allah. Haba Mero, bakin cikin yabe bane. A gabansa ba kika. A'a to kuma sai kuma menene ya faru? Dan Allah ki boye abun nan. Me ka na boye wuka ka je ka ce mata ta bude salon alan ta wuce ta tafi babu wanda ya ji babu wanda ya gani. Zaki rubun asiri. Ta riga ma ta wuce. Jiran. Sai na rantse? Na shiga saka mai wuya, na kasa tafe ko in tsaya. Amaryar Madagwal. Ce, Kwartuwa. Ya aka yi? Fito don Allah. In fito? Ta ce ta yabe mana fito mu tafi ki tafi. Oke, kun haɗa baki da ita ne in fito ta kashe ni ko? Ba za ta kashe ki ba, ni na ce miki ki fito. Ai inda kashe ki za ta yi ba zan ce ki fito ba, ki fito don Allah. To. Mu je. Yawwa ta ce ta yafe ki taho mana. A'a mata ta me yafiya ce cewa ta in kira. A'a kai ya na ji warin fetur. Fetur ne na zuba. In babbake mu gaba ɗaya wallahi yau sai mun yi mutuwar kasko a cikin gidan nan ne aka ci amana. Kai da kika ce kin yafe. Haba Mero. Na yafe? A ina na ce maka na yafe? A ina na ce maka na yafe? Dama jira nake yi ku fito in babbake ku wallahi. Kin san hukuncin mu kisa kuwa. Ke kin shirya. Wallahi ban shirya mutuwa ba kiyawa bari da Ashe kina da bakin magana. Da kanku ashe kuna da bakin magana. Wallahi yau sai na babbake mu a cikin gidan nan gaba ɗaya mai mutuwar kasko. Kina ji? Ni ba ni ne kwartan ba ita ce. wallahi so ne dan Allah. So ni na ce ki so ni? A ina aka ce ai kwartanci kwarata daga gehaci kwarata. Ana ƙara motsi wallahi sai na kista ta ne. Alhamdulillah mun yi baki. Na yi baki. Kwanci sa'a ku koma ciki kuma wallahi suka shigo kuka kuskura kuka yi wani motsi ko kuka fito har aka gane cewa akwai wata matsala a cikin gidan nan billahi lazi sai na soye mu gaba daya. Zan iya zuwa in bude oba? Ka fito sai na ce ka fito. Amaryar Madagwal. Yanzu ba dan bakin nan ba fa kona mu za ta yi wallahi. Shiga zan laɓe a nan ko da za ta ke ba za ta kona mu. Zan laɓe a nan ko da ta kunna a shana. Inna lillahi wa inna ilaihi. La ilaha illa Allah. Za bakin nan ba na tafiya yanzu bane. La ilaha. Ke Kwartuwa. Mara mutunci. Shigo. Kin san sabon aure wallahi sai yanzu muka tashi a bacci nake kokarin in je in dora mana abin kare. Mu je ma. Ya na ji warin fetur instead of tulare kina amarya. Kin ga mai gadi ne da shashanci wai na sa shi ya karɓo fetur ya zuba a cikin janareto shine sai ya shigo da shi nan har ya zubar da shi. Mu je. Wallahi kuwa.
Wallahi Allah. Awa sai wani mulmul kike ta yi. Ba ki da kirki wallahi sai yanzu nake ganin ki. Haba ƙawata na zo fa dinan ki. Ana son karya. A yaushe kika zo dinan tawa? Na zo dinan ki ina ta miki magana kai ya ɗau caji. Ba na son karya. Na san za ki iya. Ana tare. Gaskiya ne. Ana tare. Shikenan bari in tashin jin ɗiba miki ruwa. Ba zan sha ba. Ba sha ba. Na riga na ci abinci na ci komai kafin in zo ba na jin cin wani abu. Rashin mutuncin har ya kai haka? Wallahi ba rashin mutunci ba ne. Ƙwarai. Ya yi kyau. To ina angon? Kai gaskiya angon nan nawa yana da farin jini sosai duk wanda ya zo sai ya ce ina angon na ina angon. Bari in kira shi ku gaisa. Kana ina? Ina kake? Gani nan. Hajiya. Hajiya, ya wuni. Ina wuni. Ƙawata ce fa. Ai na ɗaukawa gwaggwara buci. A dangin ku da yake akwai gwaggwara muku amma mu a dangin mu babu gwaggwara. Hajiya an zo lafiya? To ya gida? Wallahi alhamdulillah. Angwancin. Ina cin angwanci. Ai tun da nake a rayuwata ba a taɓa ango da ya ci uban amarya ya ci uban soyayya ya ragargaji soyayya yadda yake son ranta ba iri na ala. A kun sa na ji sha'awar auren nan ni kan. Wallahi kuwa ba ku dai kun ki tsayawa a saurayi ɗaya ba ai mijin nan nawa ina son shi saboda yana da abin dariya sosai. Ha ba dai ƙawata. Ha ba kakki mun sharri kin san ni ba haka nake ba. Allah raba ki da irin aure na. Yarinya gwara ki mutu a haka. Ƙawata ne. Ki yi aure amma ki samu wanda ya fi ni. Wallahi an gwandan naki da abun dariya yake. Wallahi shi yasa nake son saboda abin dariyarsa. To shikenan ba matsala amin. Hajiya kin ɗebo kayan da zaki kwana a nan kenan ko? Kwana kuma yanzu zan tafi. Dama zuwa ne na ce bari dan gaishe ku dan gaisa da kai mu dan sassan juna sai in wuce akwai abubuwan da nake yi ne a gida amma zan dawo kaka damu. Dan Allah baiwa Allah in kin tafi ki dawo da wuri. Kin san mu akwai mu da san baki. Wallahi Allah. To bari zo in tafiya ta. Shikenan. Yanzu ba ni mukulli in je in bude mata. Wani irin ki zan baka haba sura ban san ka wahala bari in je. To Ƙawata. Wallahi kuwa. Na'am mu je in raka ki. Sai wani lokaci kenan? To ai shi kenan nagode ma wallahi da kika zo na ji daɗi sosai. Ashana ta zo hannu. Saura mukulli. Allah ya bani sa'a. Yiwo budakin nan fece. Allazi in ya so ki babbaka kwartuwan ni ba ruwana. Kina ina? Ina kake? Kaga wallahi tallahi na gaji. Dole sai na fita yau a cikin gidan nan. Dan ka kwace ashana sai me ni fa yau sai na fita. Sai fa na fita yau ko me za a yi a gidan nan? A'a. Tsofaffin munafukai. Wato shawara kuke yi za ku gudu ko? Kuna tunanin ni mahaukaciya ce dan ka dauke ashana kake tunanin cewa ba ni da wayo? Shi yasa ai na ajiye wata wukan na dauko na saboda in cire maku kawuna. Ke dakata ka faɗa miki. Wallahi tallahi yau sai na fita daga cikin gidan nan ko ni ko kai mu shiru sai na fita daga cikin gidan nan ko ni ko ke. Ke kina da bakin magana? Kina da bakin magana? Kin fi da haukan ne? Ni ma ina da haukan wallahi. Mero, tana da ɗan taɓin hankali. Ni ce zan gaya maka tana da taɓin hankali ko kai ne zaka gaya min? Ta hauka na ya fi naki wallahi. Hankali na guda wallahi. Baki sha ɗan omo ba. Omo? Kina da bakin magana? Ina ta. Amaryar Madagwal. Da a ce za ka bani dama
ko da a ce na kwana ɗaya ne domin nuna maka yadda ake yin soyayya. Zaki iya kashe kanki saboda ni? Zan yi sadaukar da rayuwata idan akan kai zan iya kashe kai. Ya Allah ki daina biye da ni. Domin gobe ba kowa ya san ina mutum ya azumi ba. Ina ga. Ba ki da kunya ne? Biba, kisan kai kika yi? Wallahi Ahmad ba ni na kashe shi ba. Kar ki manta ke yar commissioner ce. Ko me kika yi zai iya tsaya miki amma mu fa in muka ba zai tsaya mana. Dan Allah ku rufa mini asiri Ahmad. Ditsatsin da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka Biba. School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban. Kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntube mu a wannan namba kamar haka. 0800 3081900 sai mun ji ku.